Al'umman Arewa wato na jima ina jin maganan jam'iyyar matasa yana tada ƙura a social media. To amma ni na tsaya na fahimci batun menene matsalar. Na fahimci me yasa waɗansu ke kawo kushe da hassada a cikin wannan tafiya na jam'iyyar matasa wanda Sharfaddeen Bature yake da niyya ya ja matasa a ƙirƙiri wannan jam'iyya. To menene matsalar? Hasashen waɗannan masu kushewa da attacking na Sharfaddeen Bature akan wannan maganar jam'iyya, a hasashen su suna ganin jam'iyyar nan fa babu inda jam'iyyar nan zai je. So amma duk da ba inda zai je, an san da cewa ko iya matasan Kano ne kawai suka karbi wannan jam'iyyar, to idan wannan manyan jigajigan walau bangaren Atiku walau Tinubu za su nemi haɗaka da wannan jam'iyyar, za su nemi jan wannan jam'iyyar. To idan za su nemi haɗaka da wannan jam'iyyar, wa za su nema? Sharfaddeen Bature. To kun ga Sharfaddeen Bature zai iya samun ɗaukaka a matakin ƙasa ko bangaren Atiku ko bangaren Bola Tinubu. To wannan shine hasadan su. Ba wai matsalan su wai jam'iyyar za ta kai ga ci ko a'a, su a ganin su wannan jam'iyyar ba inda za ta je. To amma matsalan su ɗaukaka da Sharfaddeen da kuma manya-manya wanda za su ƙirƙiri jam'iyyar, wannan shine matsalansu. Kawai ni abun da na fahimta kenan, kuma duk wani mai tunani zai iya tsayawa ya tunani ya fahimci wannan. Wannan shine matsalansu. Da haka suka taso suna ta attacking na Sharfaddeen Bature.